لا إله إلا هو إليه المصير. duba da yanayi na jarabawa ta wucin gadi insha Allah da ƙasar mu Nijar ta shiga, ba mu da ƙasa da ta wannan ƙasa. Sakamakon haka ne ƙungiyar addinin musulunci Raida haɗakar ƙungiyoyin addinin musulunci ne na Nijar suka haɗu suka shirya kuma suke gayyatar al'umma musulmi, babu wannan ɓangaren ko wancan ɓangaren, ba maza ba mata, ba babba ba yaro, kowa da kowa mai amsa sunan musulmi zuwa wajen wani gagarumin wa'azin ƙasa da ƙasa tare da yi ma ƙasar mu addu'a. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. malamai masu wa'azi akwai shakka Abubakar Ibrahim Haddasana da shakka Fadalu bin Sadisu da shakka Hamisu dan taksi da shakka Maniru Umar mai tarbiya da shakka Khalid Zada. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم. malaman da za su gabatar da addu'o'i akwai liman almu da shakka Lawali mai dala'ilu alƙali da shakka Hassan Jibril shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Ihya'u Sunna Maradi da shakka Salihu Abdullahi shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Kitabu Sunna Maradi da Dr. Suleiman bin Daudu shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a Maradi shine zai jagoranci sallar magariba a nan hilin wa'azi inda zai gabatar da wata alƙunut, ma'ana addu'a ta musamman ga ƙasar mu Nijar da 'yan Nijar. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu. Masu gayyata da jawabi gwamnan jihar Maradi Alhaji Isuhu da mayar magajin garin Maradi Alhaji Murtala Fakashatu da sarkin Katsinan Maradi Alhaji Ahmad Ali Zaki da Sultan Nagobir Alhaji Abdu Bala Marafa. وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. Uwayen kungiya kuma masu masaukin baki akwai Alhaji Rabi dan Chaduwa da Alhaji Sani Sula na Sale da Alhaji Sabu'u Kallatransa da Alhaji Zakariya Lawali Agaji da Alhaji Lawali Ertel garkuwan mai dan karhi. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. Kar ku manta za a gabatar da wannan gagarumin wa'azin ƙasa da ƙasa a nan garin Maradi ranar Lahadi 27 ga watan Ut 2023 a nan Tribune daidai karfe 4:30 na maraice zuwa bayan sallar Isha'i. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم. Al'umma musulmi na ƙasar Nijar baki ɗaya birni da ƙauye ku amsa wannan gayyata, ku hidda bambanci, mu haɗa kanmu, mu gudu tare, mu tsira tare, mu sa ikilasi gaba, mu yi azama mu amsa wannan gayyata domin halartarka, halartarki, halartarku, halartar mu tana da muhimmanci. Allah ya bada ikon zuwa. Amin summa amin. يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.